Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da malamai da almajirai, ina gaida kowa da kowa. To ga wannan sirri kamar yadda na yi alƙawari, zan kawo shi daban-daban sirri na shi kulhuwan nan bi'iznillahi ta'ala. To ga shi nan shi ma na biyu, sirri na biyu, za a rubuta Kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, tun daga farkon sura zuwa ƙarshe. Za a rubuta ƙafa 1111, sai kuma a rubuta hatimin da a rubuta hatimin shi ma ƙafa 70 daidai, sai a wanke, a haɗa rubutun, sai ana shafe jiki. Sannan da daddare har tsawon kwana 11 za a dinga sha, ana shafe jiki. Sannan da daddare kuma za a bayan an gabatar da miftahul amali, za a karanta kulhuwa ƙafa 1000 guda biyu. Haka za a dinga wuridin tsawon kwana 11. To idan an kammala wuridin da rubutun su ƙare kenan zuwa kwana 11 kana sha kuma kana wuridin. To idan ka kammala, sai ka sake rubuta hatimin ƙafa 7. Idan ka rubuta hatimin ƙafa 70 dai za a sake rubuta ma. Idan an rubuta ma hatimin ƙafa 70, sai ka samu zabuwa, shekararren zabuwa, amma za a rubuta kulhuwa ƙafa 7, hatimin ne ƙafa 70, kulhuwa kuma ƙafa 7. Sai a samu zabuwa wanda ya shekara, sai a wanke rubutun, a dafa wannan zabuwan, a yanka a dafa da shi, da wannan ruwan rubutun, a cinye zabuwan. Kai kaɗai za ka cinye. Idan ka cinye gaba ɗaya, ƙashin da abubuwan da ba a ci duka za ka haɗa, sai ka binne a cikin gidanka. Sannan za ka rubuta hatimin ƙafa 1. in harkan kasuwanci kake, ka ɗaura a shagonka. To bi'iznillahi ta'ala za ka ga buɗi da yardan Allah. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne.